wallahi al'azimi da in dan Najeriya ya je gwada kanshi da wani a wajen musabaka, wancan sai ya rena kanshi, kamar yadda kowa ya gani da aka yi gyara dangane da alqur'ani. Qur'anin ba shine dai ba ake karantawa, amma sai aka yi gyara dangane da ana karantawa ba tajwidi, da ana karantawa ba tafsiri, da ana karantawa ba ulumul qur'an, sai aka dawo aka zuba waɗannan abubuwa, sai ya zama ɗan Najeriya idan yana karatun alqur'ani yau sai ka ce kamar ba quraishi ne, sai a je a haɗa shi da 'ya'yan quraishawa a cikin garin Makka. Tsarki ya tabbata ga Allah, sai ɗan Makka ya faɗi, sai ɗan Najeriya sai ya ci, sai ya dawo kuma sai a bashi kujerar hajji a ce ya sake dawowa Makka ɗin nan. Me yasa? Saboda an yi gyara. Abin da da'awanmu ta salafiya take kira zuwa gare shi kenan. Wajen hadisi ma a yi gyaran, wajen fiqh a yi gyaran, wajen tafsiri a yi gyaran, wajen nahau da sarf duk a samar da wannan gyaran. Idan aka samar da wannan gyaran za ku yi mamakin yadda ɗan Najeriya zai zama. Don haka na ƙalubalance ka, duk wata jami'a ta musulunci da ke ƙasashen duniya yau, ka je ka samu 'yan Najeriya a ciki, ka je ka samu yadda suke da zakakuranci a ciki, saboda sun je sun samu kansa a inda aka gyara syllabus din. Saboda haka da ɗan Najeriya ya ɗauki hannu shi kenan. Na ba ku labarin tsohon malaminmu Professor Na'ibi Suwaid, ba nufe ne, baƙin fata, kuma launin jikin shi baƙi sitik, duk wanda ya san jami'ar Bayero ya san shi, amma first class ne, first class material ne a digirin farko, digiri na biyu, digiri na uku. A cikin larabawa 'ya'yan Masar ya je wannan karatun, a ɓangaren adab sai da ya kere su kaf. Ran da yake jarabawar shi ta ƙarshe wadda zai ya baro ƙasar, ran nan alwashi suka sha cewa wallahi wannan ya karya musu kara a ka. Tun digirin farko yake ba su kashi, tun na biyu har na uku suka ce karya ne ya koma kasarsu. Kashe shi suka yi nufin yi, da mobile police aka kewaye ɗakin da ya gama jaraba, yana gama aka ɗauko shi aka yi iyafar da shi. Kaje duk wanda ya san jami'ar BUK shekara 30-20 da suka wuce ya san Professor Na'ibi Suwaid, kamar wahayi ake mishi game da adab. Ƙarya ne ka ce ka gan shi ya zo karantarwa da littafi, ƙarya ne ka ce. Duk abin da zai karantar da zai rubuta muku da kayan ke rubuta, ba digiri ko digiri nawa za ku yi a hannun shi. To me kake tunani? Ashe da a ce za a gyara syllabus din namu a nan, malaman da ke karantarwa a rinka ɗiban su suna zuwa kwasa-kwasai da tarikan ƙarawa